kasance can ɗin mai suna jaruman Kawu. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙafa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Hamisu Firika ɗorayi. Sa'annan kuma ga abokin aikinsa mai suna Abdul. Sa'annan kuma ga ɗan Sarki wanda ya saka muku waƙar kallo. Yawa, wannan karan dai da Hamisu Firika da shi Abdul da Kawu ɗan Sarki sun saka muku sababbin album ɗinsu, ko kuma in ce kowannensu zai sakar muku sababbin album ɗinsa da zarar ya kammala aikinsa. Mun gode. Shi dai Hamisu Firika ya kasance mawaƙi ne na soyayya, mawaƙin da daga cikin mawaƙan nahiyar Afirka babu kamarsa. Sa'annan kuma da kashi sai Abdul. Sa'annan shi ma da kashi ya ƙware a yin waƙar soyayya. Sai kuma Kawu ɗan Sarki, shi ma yana ɗanɗanawa kaɗan daga cikin kalaman soyayya amma ba duka ba. Musamman ma shi dai Kawu ɗan Sarki ya fi mawaƙin da yake jan hankalin mata, domin mata gaskiya sun fi sufutarsa. Sai dai kuma mu sufutas mun ce babu wanda muke yi sama da Hamisu Firika ɗorayi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya ƙara masa basira da ƙwaƙwalwa da lafiya domin ya samu dama ya dinga saka mana daɗaɗɗen waƙoƙi masu daɗi a kodayaushe. Abdul shi ma Allah ya ba shi wannan damar kamar yadda ya yi a farko. Kada ku manta ku kasance can tamu mai suna jaruman Kawu. Kuma na subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.